Kukan jariri nake ji. Anan barin ne ko anan? Allah kai ne mai rahama mai jin kai ya Allah. Allah ka kare min wannan yarinya ya Allah. Ba a ɗaukar jinka ranar tafiya domin ko tsintuwa a nan ne ranar take da rana. A komai da irin lissafin biri yake yi da ran da aka ce damuna ta sauka tabbas lissafinsa ya ƙare. Yar tsintuwa. Waye Alhaji ni fa na kasa gane wannan al'amarin naka. Ni kuma na gane ba. Wato da ke so kike in bari bacci ya dauke ni a harbe ni kamar yadda dake ta saka a zuci. Kaga ka saki kama nan fa ka kama Allah. Gashi kuma Alhaji duk mutanen da ka aikata wannan abu gaba ɗaya sun mutu. Idan Allah da annabi wai bai sa kai Allah zamanu. Wai kai ni wani lokaci baka da kangado wallahi wallahi. Wa zahabal badila innal badila kana zahuqa. Wani jini min firawna wa mali. Yar tsintuwa. Kamfanin Bajinta Sound Studio and Film Production Nigeria Limited suka ɗauki don kawo muku wannan katin shirin. Yar tsintuwa. A wani lokacin shi yake jefa ɗan adam ya faɗa wato tarkon da na sani. Bibiya da kuma ƙididdiga na lissafin abin da ya ɓace maka shi kaɗai yake bada lissafi a yayin da kai tsuru kuma ka buga lissafin daidai ya baka. Ni ba wai bana son ka bane, amma kawai ni bazan taba son abin da Amira take so ba. Amira kuma I don't have feeling for her, bana kaunar ta ko kadan. Mutumin ne fa da halamun kamar ya fara soyayya, amma fa ban da tabbaci. Daga yau za ta dawo ba ta da kyau. Zan kone fuskar ta da acid. Acid. Amira me yake bukata a wurina? Menene matsalar ki ne? Hamida ke ce matsalata Hamida ke ce. Da masu iya magana sun ce somun hauka zub da yau. Sam ban ji daɗi. Ba fa bare bane ku. Uwa ɗaya uba ɗaya. Hauka ne? Wani irin tayi ka ko dai tayiyo ne kai da kake shigowa gida da fada. Story Saminu Suleiman Bajinta. Screenplay Abubakar Ayyo. Executive Producer Saminu Suleiman Bajinta. Producer Hassan Muhammad Umar Duniyaso. Shin da gaske ne kana soyayya da irin mai gadin gidan nan? Gaskiya ne Hajiya. Da me ta Laila? Hajiya ina ga ta fita mutunci, ta fita kuma hankali, ta fita abu. So what? Ta fita wa'annan. Ina kuɗi na? Zaki iya kwata ne? Zaka ga abin da zamani yar hauce. Sunana ne Hau kuma ki bar nan gurin ko na tattaka ki a nan gurin yanzu nan. Lokacin da na sa ka aiki, tsohon soja an yi aikin nan kuwa? Wato kai baka sarawa ba, to amma kai ba a wannan duniyar kake ba. To shi raban shine a jikin 1000 ko 500 da zan san shi. Yar tsintuwa. Ba da umarni M Sagir di Maradona. Da ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Bajinta Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare.